Me za ka ce ma 'yan arewa? 'Yan arewa ga shawara tawa, wannan ra'ayina ne ban ce na kowa ba. In ana so a fifita wannan shayin dan ya ɗauki zafi. To. A ɗauko Goodluck Ebele Jonathan a haɗa shi da Al-Mustapha su takara. A ɗauko Goodluck Ebele Jonathan a haɗa shi da Al-Mustapha su takara domin suna da ma'aunai, suna da gurin da dole in ka kawo su ka ce mutane ne na kirki na kwarai masu kishin kasar da 'yan kasar masu jin tausayi da sanin ya kamata da kuma abin da ake tunani in an yi za a yi fida mai ido domin Al-Mustapha shine wanda in ya baka aiki billahi lazi sai kayi ko baya nan ya tafiya shi ma Dubai in ya baka aiki wallahi sai kayi dole. Jonathan kuma yana tausayi da sauraro da jin tausayin mutane har wadda ba kabilarsa ba yankinsa ba addininsa ba haka ake son shugaba ya yi adalci domin me ba na manta wannan in zan shekara 1000 in na kawo Jonathan sai na kalli abin da yi ma addinin musulunci a matsayin shi na Kirista sai na kalli abin da yi ma 'yan arewa a matsayin shi na kudu maganar universities sai na kalli matsayin shi a takure naira da dala ya ki saki akai ta ja in ja ya ki saki tana nan a 87-86 kuma ba irin wutar da ba kunna mai ba ya ki saki kuma saboda ya san 'yan ƙasarsa ne za su wahala aka ce ya cire tallafin man ya ki cirewa ƙarin kuɗi ya so ya yi ma saboda muna da dabugai suka fito har da waɗansu wanda ake ganin shugabanni ne suka jagoranci zanga-zanga ka ayi su da suka zo Allah ya ba su ƙasar suka fancame suka ma rufe idan suka sama bula bayan ƙarin kuɗin ma suka janye tallafin man fetur ɗin kananzir ya gagari talaka duk da in rufana da ta tashi suna kwanta har Jonathan ya sauka ana iya dan tace mai a Najeriya kuma muna sanin ganga nawa ake fitar da shi to shi Al-Mustapha fa shi wannan shakurkun din ne in kana neman wanda ya san arzikin kasar da kasar nan take da shi a kwance a tafin hannunsa kawo Al-Mustapha zai zana maka guri kaza a kaza gu kaza akwai kaza kuma duk sojan da Al-Mustapha ba aiki sai ma ya sara sannan zai ci gaba da aikin ko inuwa Al-Mustapha wa iyasin wani aikin ma da ibashi sai ya tsara don ya san wanda ibashi saboda haka in baka da spirit na wanda in ka bada aiki za a rinka jin motsinka a baya bayan kai kana can ma baka area ai baka cancanta ba wane ne fa ya bani manta ko ban yi ba komai in na ma gaya wa wane zai dakatar da in ma so yake cira da na faɗa wa wane ba za a yi ba an mutu a yanzu a wannan jadawalin tafiyar da ake yi idan ana so a tabbatar da cewa Najeriya ta saisaitu kamar in na gaya ma na ga rubutu ana neman dole Kirista musulmi sai an yaga dan Fulani Bahaushe sai an raba wanda a lokacin su Darzauna su ke tarkar nan su zukuye nan ba a kallon wannan yankin ba a kallon yaren ba a kallon addinin kasar ce a gaban su so ake yi a zo a tattaru a tsira daga irin balahirar bautar da aka yi ma Turan yamma yanzu an kawo turawan su ne ma suke sarrafa arzikin kasar yadda suka gabata suka ga dama kuma ma ba a taba hada biyu ba sai wannan karan ga America ga Faransa kowa ta shigo tana kafa kwanjinta tana zuzukar abin da ta ga dama kuma mu mun tsaya wai tsaro ma sai sun zo sun taimake mu. Ba zai kawo da wannan cikin minti da. Na ce kawai a kawo waɗannan mutanen guda biyu billahi lazi in dai Hamza Al-Mustapha na vice president Jonathan na shugaban ƙasa mutuna lokacin da Buhari ya mulki ai tun daidai a bonne ya zama jajirtaccen shugaban da ya hana kowa motsi kuma aka ba da tsarin da yake tafiya daidai har ƙasar ta fara numfasa ba shugaban ƙasan bane a lokacin.